za ku ga gashi nan an baka naira 30,000 a ciki, wanda wannan naira 30,000 din ba za ta fita ba sai har yadda ka kuka samun kuɗi naira 800 kullum online. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a nan channel mai albarka to AN Kimiya TV. Idan wannan shine farkon ka zo nan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙaruwar sanarwa ta nan ne za ka sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Kamar yadda kuka gani a title na wannan video, yau mun yi video akan yadda zaka riƙa samun kuɗi naira 800 kullum online. Matarab a ta lokaci ba kai irin mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon, bari mu kuɗin takaitaccen bayani akan wannan platform din. Shi wannan sabon platform ne wanda aka buɗe shi, wanda bai jima da buɗewa ba. Wanda a wannan platform din zaka samu damar da zaka samu naira 800 kullum online. Wanda da zarar ka yi register da wannan platform din za su baka kimanin naira 30,000 a ciki wannan platform din. Wanda hakan yana bada damar cewa idan ka sa kuɗi a cikin wannan platform din za su iya riƙa baka kuɗin da zaka cire wanda zai fi naira 800 ɗin da zaka samu. Ita wannan 800 ɗin da zaka samu zaka same ta ne kyauta a cikin wannan platform din, domin ka tabbatar da cewa platform din yana bada kuɗin ku kuma baya badawa. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo cikin website din platform din. Wannan na ajiye muku link din wannan website a description na wannan video. Sai ku shiga daga ƙasa sai ku dubi damar da za ku samu damar da za ku je ku duba wannan website din kai tsaye ku shigo shi kamar haka. Da zarar ka shigo cikin link din kamar haka, na website din zai kawo ka gunda zaka sa daga nan, zaka sa number wayar ka, sai daga nan wajen zaka sa password, sai nan zaka ƙara sa password din da ka sa da farko. Sai nan wajen shi ma da zaka sa password, wanda shi wannan password din da zaka sa lokacin da ka zo yin withdraw din kuɗi shi zaka riƙa sa shi, shine wannan payment password din da kuke gani. Payment password, okay? Zaka ga dama, in ka ga dama zaka iya sa dukkanin su ma iri ɗaya duk password din naka. Sai ka zo daga nan bayan ka gama register, sai ka danna gunnan da aka rubuta sign off, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, pagin zai buɗe ma kamar haka. Okay, yana buɗe ma kamar haka. Daga nan sama za ku ga gashi nan an baka naira 30,000 a ciki, wanda wannan naira 30,000 din ba za ta fita ba sai har ka samu damar da ka sa kuɗi a cikin shi wannan website din. Idan kuma ba za ka sa kuɗi ba, to ga yadda za ka yi domin ka samu damar da za ka cire naira 800 a cikin wannan platform din. Okay, da farko abin da za ka zo ka yi daga nan wajen shine za ka zo gunnan gashi da aka rubuta withdraw. Okay, ga gun da aka rubuta withdraw, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai kawo ka cikin website din kamar haka, wanda zai buɗe ma page ga shi, wanda za ka wajen za ka rubuta sunan ka, real name ɗinka wanda kake amfani da shi a bankin ka. Okay, sai nan gunda za ka zo ka rubuta NIN number ɗinka, wanda NIN number ɗinka ake buƙata kawai a nan wajen. Sai nan wajen ga gunda za ka zo ka sa hoton shi NIN number ɗin naka. Daga zarar kun gama, sai ku zo ku danna gunnan da aka rubuta submitting, sai ku damu damar da za ku yi submitting. Bayan kun yi submitting ɗin wannan, abin na gaba da za ku yi shine za ku zo ku daidai daga nan wajen ga gunda aka rubuta, za ka ga daidai nan wajen ga gunda na yi kifiya da arrow, za ka ga na nuna shi, sai ka zo ka danna wajen kamar haka. Okay, an jira ya buɗe. Da zarar ka danna wajen ya buɗe ma kamar haka, za ka ga nan wajen gashi nan gunda za ka gani, gunda za ka ga text ɗinka ne. To damar ba mu karɓi text ɗin nan ba, to text ɗin muke so mu karɓa. Yadda za ka yi karɓi text ɗin shine za ka zo daga daidai nan wajen, za ka ga gashi gunda akai alamar hoton hannu a nan wajen, sai ka zo ka danna wannan gun da akai alamar hoton hannu a nan wajen. Da zarar ka danna shi, zaka ga gashi nan sun baka damar da zaka karɓi test guda 10 a kullum. Idan ka zo ka karɓi wannan test ɗin guda 10, wanda ya karɓi wannan test ɗin shine yake nuna cewa zaka samu naira 800 a cikin wannan platform ɗin kyauta. Okay, sai ka zo ka nan wajen ga gun da aka rubuta get order. Okay, sai ka danna gun nan da aka rubuta get order, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, za ku gani gashi nan sai ka dan jira dan lokaci kalilan, wanda zai baka damar da za ka yi collecting din tax a wannan lokacin. Wanda da zarar kun gama karɓan tax ɗin ku, daga nan wajen za ka ga shi wani waje da hoton alamar mutum a wajen, sai ka zo ka danna shi kamar haka, inda za ka samu damar da za ka yi verification ɗin account ɗinka, inda za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka kenan. Okay, da zarar ka danna wajen nan mai mutum kamar haka, ga gunda aka rubuta bank card. Okay, sai ka zo ka danna wannan wajen da aka rubuta bank card kamar haka. Da zarar ka danna gunnan da aka rubuta bank card kamar haka, za ka zo ka danna shi add kenan. Okay, ga gunda da aka gani an rubuta, za ka sa
bank links ɗinka, wato idan ka danna gun da aka rubuta bank links ɗin nan kamar haka, zai baka zaɓin da zaka zaɓi bankin da kake amfani da shi. Misali a ce First Bank ne, sai mu zaɓi bank sai mu danna confirm. Okay, zai baka zaɓin daga nan wajen kuma gun da zaka zo ka rubuta menene sunan da kake amfani da shi a bankin ka, sai nan wajen da zai baka gun da zaka sa account number ɗinka, sai gun nan da zaka ƙara maimaita NIM number ɗinka, wato card number katin ɗan ƙasa. Okay, sai nan gun da kuma zaka ɗau hoton katin ɗan ƙasar taka, sai ka zo ka ɗora shi kamar haka. Da zarar kun gama wannan, ga gun da zaka ga an rubuta submitting daga nan ƙasa, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta submitting. Bayan kana gama wannan, sai ka dawo gun da zaka kuma zaka iya withdraw ɗin kuɗin ka. Wanda gun da zaka withdraw ɗin kuɗin naka shine zan nuna maka kamar haka. Daga nan wajen gashi nan zaku gani gun da aka rubuta withdraw, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, wanda zai ƙara baka da zaɓin da zaka zo ka yi rubutu akan NIM number ɗinka da katin ɗan ƙasar ka, wanda suna yin submitting sun yi confirm ɗinka. Daga nan idan ka danna shi kamar haka, da yake wannan sabon account ne na buɗe, misali nake so in nuna muku a waje, bari in shiga cikin account ɗina sai in nuna muku kai tsaye ku gani. Kamar yadda nake faɗa muku cewar a cikin wancan account ɗin ba zai yiwu na nuna muku wasu abubuwan ba, saboda sabon account ne. Sannan kuma platform ɗin idan kai amfani da abubuwan ka, misali kamar account number ɗinka ko kuma new number ɗinka, ka ba damar da misali sai ka ƙara zuwa ka ɗora su a cikin wani, domin hakan ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin za ku ga ina skipping ɗin wasu abubuwan, ina tsallake su. To yadda za ka yi anan shine, misali ga gun da aka rubuta withdraw, sai ka zo ka danna shi withdraw kamar haka, yadda za ka yi withdraw ɗin kuɗin da ka samu kenan. Da zarar ka zo daga nan wajen gashi nan, idan dai har sun yi accepting ɗin komai naka, za su baka damar da misali gun da zaka zo ka rubuta amount ɗin kuɗin da kake so ka yi withdraw, za su baka gun da kuma zaka rubuta number yawan kuɗin da kake so ka yi withdraw. Kai tsaye da zarar ka danna submitting, kuɗin zai withdraw cikin bank account ɗinka wanda ka ɗora a kai. Okay, sannan sai hanya na biyu da zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi ta cikin wannan platform ɗin shine kamar haka. Akwai gun da zaka ga gashi nan daga nan wajen an rubuta invite. Okay, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta invite. Idan ka danna shi, zai kai ka gun da zaka yi gayyaci, zaka copy link din ka, sai ka gayyaci wani abokin ka, wanda duk mutumin da ka gayyata za su daga ƙara maka yawan abin da ka samu, kuɗin da ka samu a cikin wannan platform din. Duka anan na kama ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙon ka daga danna mana alamar liking, wanda ba su subscribe din channel nan ba, sai su yi kokari su danna alamar subscribe domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode da zuwa tashar AM Kimiyya TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.